wani malamin su ya gaya mata cewa idan ya ci abinci da mantuwa cikin azumi zai rama azumi daya, kuma sannan sai wani limamin su ke ce masa duk wanda ya ci abinci a cikin azumi da rana ba ramuwa, Allah ne ya ciyar da shi. Ina so sai wani karin bayani da kan wannan. Wato wannan a mazhabar malikiya idan mutum yana azumi ya ci abinci da mantuwa ko ya sha ruwa da mantuwa zai biya azumi ɗaya, saboda suna da ka'idar saddu zari'ati su malikawa. Wato kada mutum a bar shi in yayi haka to wani ma zai dinga wasa da cin abincin da gangan in ka taba shi mantawa nayi, saboda haka suka kafa saddu zari'ati to je ka manta ko to ka je ka biya ɗaya bayan sallah. Amma inda gangan ne sai ka yi kafara azumin kwana 60 ko yantar da bawa ko ciyar da miskinai 60. Sai tambaya ita ce akramakallahu, amma kuma cewa wannan mutum abin da ya faɗi din haka ya zo cikin hadisi, idan mutum ya ci abinci ko ya sha ruwa cikin mantuwa wato sai ya ci gaba da azumin sa, inna ma Allah wa saqa, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. To su malamai su ma ba a barin fatawarsu, saboda in an girma malamai bizalika mun azim sha'ir Allah fa inna min taqwal qulubi, girma abinda Allah ya girma yana daga cikin, domin in ka azumin ba laifi bane. Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa, mun gode.